Wannan auren soyayya ne ko haɗi ne? Soyayya mai ƙarfi. Alƙayyimu alhayyu kai zan kama, komai in zan yi ni da kai zan soma. Kai mini nasarar da ta wuce goma, ka daga darajar mu gashi sun ga alama. Dubu na salati ga karbuwa ta nadama, gurin annabi ahalinsa sun yaba sunna. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren soyayya. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo Allah daɗi. Aure dai an kayo na sunna, dan gwanja na ta ya murna. Kai ku daure sadaku zaman amana, tunda ya dauri manuni ya ke nuna. Wata ran ku da yin yawa da juna, Zainabu in kin haife mu zo mu suna. Abba Sadau mutumin mu ga batuna, kar ku yarda da in kunji hayye, ko da bannan ku dau nasiha ta mai Abba daɗi. Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo. Auren soyayya. Allah ya sa ana yi. Na gode. Allah ya sa. Amin. Allah ya baki ladan aikin da kika yi kuma. Kin ba da tarbiyya na gari gashi har za a amma ya auren sunnan Muhammadu Rasulullahi, kuma dan sunna shi ke son aure, dan Nasir na ne ki duniya ba ruwan shi da aure. Zai san ba a yi miki barka da zuwa, barka da kin zo lafiya, dan da zan ce da ke barka da gajiyan hanya ba, dan Allah bai gajiyar da ke ba. Ashe ko da gani da tambaya dai ke ce, Zainabu Yarima sannu amarya. Ga gwanja ya zo bikin amarya. Angon amarya Shamsi Abba Sadau ya zama ango, Zainabu amarya. Auren sunna ya dauri wayo Allah daɗi. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo Allah Zainabu daɗi. Yarima amarya, saƙonki ya same ni, an cewa zai yi miki waka, kika ce ba kowa sai ni. Bismillah ai magani. Turki zaboni ungoli inda abun da da bakin Hey!
Yanda ta mana ba da kiɗi da waka, yanda ta mana ba da kiɗi